karkarar da ke cetawa ba zai yi inda na miki soyayya ba don tana karkarar da ke cetawa in ba ki soyayya ba za ta nuna aiki ba kaunar ki tana dukana na kasa kara bugun daban da mai duka ba muka kaɓata da matan birni ko ba kiraye banda wacce zancen ka ba daga ni ido yake ta fakewa zahirin gani ta hankali ake ganewa don tana akan kikin jina ja tunga bambarin ki in har na barki sai na kwaro na shirya fada da magauta ba su sani na gudu ko da ko sun taro akan ki zan iya tsara wani kun tunani a gaba abin da duk zai faru babu abin da ba za na yi ba bambarin wani kato ya zo ya kwace mu nake dan tana ki zo na goya ki kan keke bambarin ki tafi a ƙasa gani da keke ki daure akwai ni da kishi ba na san wasu su zo su dinga kalle ni nake ƙauyen da zai yi babban taro wanda babu irin sa a ranar auren mu da ke karkarar ga duka sun shaida yara manya da na fito suna